Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda a yau ɗin nan ne aka gudanar da wa'azi a masallacin Bola Ahmad Tinubu da ke gidan Billa. Masu sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda daga bisani ne bayan an gama wannan wa'azi a gidan Bola Ahmad Tinubu da ke garin Abuja. Inda daga bisani ne bayan an gama wannan wa'azi Bola Ahmad Tinubu ya kira wanda limami da ya gudanar da wa'azi a masallacin nasa ya mai kyauta mai tsoka, inda ya ce hattin bana ma da shi za a tafi. Inda malamai da yawa a Najeriya sun ji daɗi da wannan abu da Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya tabbatar da shi kuma yake kan gudanarwa. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin baka fitattun labarai da zarar mun ɗora.